shirin na duniya nishadi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin na duniyar nishadi. Kamar dai kullum wannan shirin na duniyar nishadi yana zagayawa loko da sako ne da cikin duniyar ta nishadi. Ya fito muku da wanda suka yi fice daga cikin mawaka, masu shiryawa, masu bada umarni da kuma wanda suke da ruwa tsaki na bangaren jarumai. Kamar dai kullum sunana Abdullahi Amdas nake tare da ku a cikin wannan dandali tare da abokiyar aiki na. Wata Khadija Hassan Sani, kamar yadda muka saba kawo muku abubuwan da suka shafi duniyar nishadi domin su sa ku nishadi su kuma ilmantar kana su faɗakar. A daidai wannan lokaci a yau ba mu yi ƙasa a gwiwa ba domin kuwa mun tanadar muku abubuwa waɗanda mun tabbata za su gamsar kuma su sa ku nishadi. Da haka muke cewa ku biyo mu cikin shirin. Kada dai ku manta, ku biyo mu a sannu sannan a ɗan dakace mu. Kaɗan. Mu shirin na duniya nishadi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin Hausa. Yau ga mu cikin duniyar nishadi, hira ake yi da dukkan jaruman masana'antar fim ɗin. Barkamu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa a wani sabon shirin na duniyar nishadi a wannan bangare ko bigire na tattaunawa da fitattun jarumai. To Hajiya Khadija, barkanmu da sake kasancewa da ke da kuma masu kallon mu a gida da gurare mabambanta. Hajiya Khadija, yau fa dandalin namu babban kamuyi To, ya kamo wani gogarma daɗaɗɗe tsoho tun tale-tale tale-talen ma tale-tale. zuwa yanzu. Eh, Shi jarumi ne na bayyana koko na ɓoye. jarumi ne na ɓoye, sai dai za a ga sunayensa kasance sunansa fitacce ne, kowa ya san shi, Sukan yawo kenan. sukan yawo, sunansa na yawo. Wasu za su ce mai yiwa a Najeriya yake, wasu su ce a China yake, wasu su ce a Chad, wasu su ce a Wasu ma dai ba su fahimci ina yau yake. dai ina gani tun da Allah ya riga ya kawo shi dandalin namu na duniya shaɗi, Da kansa zai fayyace. ina zo zai fayyace wa mutane. Haka ne. Ina ganin a gurguje kai tsaye ya kamata mu tafi zuwa ga bakon namu don mutane su san wane ne shi. Ina muku barkanku da aiki. Kamar yadda Amda zai ce bakon jarumi ne amma na ɓoye. Amma kuwa sunayensa suna yawo. Wani ne muke tare da a daidai wannan lokaci. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alaikum salam. Sunana Yusuf Muhammad, amma wanda aka fi sani da Yusuf Magarya, wato producer mai shirya fina-finan Hausa Tofa. A wannan a masana'antar. wannan masana'anta ta Kannywood ba. Kenan mai magare production da kansa. Shi nake tunani ko. Kwarai ma kuwa. Wato ba ma tunani nake ba zahiri ne a gaban ka. Hajiya Khadija, Gaskiya ne. an zo kan gaba. To, Magare production in person ni ina da tambayar da zai. ta. Wai Bismillah. Magaryan na da mashirin fina-finan Musa mai sana'a, wanda dai irin fina-finansa ire-iren su fina-finan daga shi, ko kuma wannan wani sabon Magaryan ne wancan ya buya. Mala Abdullahi Amzas shi ne dai wancan dai tun na tsohon kuma shi ne har yanzu. Shi ne har yanzu. Kwarai ma kuwa. To idan aka ce magarya a da, ko yawancin fina-finan da za mu gani. Za mu ga fina-finai irin suna mai sana'a da dai sauransu. Kawo har zuwa Wace fina-finan zamani na halaka? yanzu. Tsakanin magarya da mai sana'a. Ko dai a'a kawai jarumi ne. Idan labari ya zo dole a tafi da shi. Mai sana'a akwai alaka mai karfi. Tun a baya abokina ne, amini na ne. Sannan kuma harkar shirya fina-finai ta ƙara haɗawa. So abin yar gida ce. Abin yar gida ce. To, Yusuf Magarya, kusan alakar fina-finai irin na da alakar fina-finai irin na yanzu abu ne wanda ke da bambanci. Da mutum ka iya sa karamin kuɗi ya samu manyan kuɗi a fim. Yanzu kuma zai iya saka manyan kuɗin idan ma bai yi tunanin hanyar da za a bi ba mai kyau. Wannan kuɗin duk da cewa kuɗin ya narka su ne fiye da abin da ake sa da za a iya samun damuwa. Yusuf Magarya, me zaka ce game da wannan abubuwan? Mutane suna ganin kamar cewa wai harkar a durƙushe take. Wasu kuma suna ganin kamar gazawa yan fim din suka yi. To haka ne.
ba maganar gazawa a ciki amma ka san lokaci yana canzawa lokacin da kake faɗan wannan abun ka sa ƙaramin kuɗi ka samu manyan kuɗi fiye da yanzu akwai bambance-bambance da yawa a wancan lokacin ko a baya zaka ji ana yawan faɗa to ban san me yasa ba da dukiyar da business din wato kasuwancin a baya ya fi albarka abu na farko sannan abu na biyu sai kafafen biyan ce musu da hausa ne kamar social medias so sun zo sun tafi da masana'antar wato da baka isa ka kalli fim ba sai ka je ka yawa sai kana da akwatin talbijin sai kana da akwatin a barin DVD take ko sidin ka sannan zaka je kasuwa ka siyo fim ka zo ka saka kalla so amma yanzu zamani ya zo ya canja an wuce wannan zamanin kana siyan fim yanzu kamar in muka saki fim a CD yanzu kana sake shi a CD kana can a Niger kamar Chadi a Najeriya ma a Kano ma da ka sake shi zaka je ka tarar da shi wani ya je ya sai fim kwaya daya CD plate ɗinka ya zo ya ɗora shi akan kwamfuta in ya ɗora shi akan kwamfuta ya kwafa in ya kwafa ya zo ya buɗe guri ya sa kyausi ya sa komai ko yana wani abu shi da downloading da dukiyar ta wani da dukiyar wani abin da nake son gane shi farashi ya siya na musamman ko kuma wanda dai ake saida wa mutane wannan wanda za su kalla a gidajen wanda dai aka sayarwa da mutane za su je gidajen su kalla shi ma shi zai je sai kwaya daya ya zo ya kwafe shi in ya zo ya tare bangaren unguwarsu ya dora shi akan kwamfuta jama'a za su yi ta fitowa su zo yana tura musu akan waya wani ma flash zai kawo ya zo ya same a ciki ya tafi kaga ka zo an tura maka fim guda 5 saboda Allah amdas haka ba za ka je kasuwa ka sayi a ina za ka je kasuwa an tura maka shi guda 5 fa a naira 100 ko naira 50 bagas to yaushe za ka je kasuwa ka sayi wancan gaskiya ne sai ka ga maimakon ina sai da kofin fim dina kofi 200 ko 300 sai ka ga da kyar zan sayar da kofi 100 asara ba ta shigo ciki ba ta shigo gaskiya sai ta shigo to amma Hajiya Khadija duba da duk irin kasuwanci da ya kai irin wannan kamar a makotan irin mutanen kudu Farisi kamar ya zama kamar ruwan dare ne misali shine wannan abin da ake cewa satar fasaha din a ɗauki kayanka a juyar da shi ko wani ya saida shi wanda baya da haƙƙin mallakarsa ku a matsayin ku na produsoshi wanda ku ne kuke narka dukiyoyinku kuke sa kuɗaɗen ku ganin kun kawo mutane irin wannan fina-finan ba ku da wani hubbasa ko wani yunkuri da kuke wajen ganin ya kusa da wannan abun ko kuma ƙirƙiro kanku wasu hanyoyin da za su samu muku da wannan kuɗaɗen da kuke ganin in kun riga kun kashe akan fina-finai za su dawo akwai an yi kokari an yi yunkuri don akwai kamar kwamiti zan ce maka da aka yi wanda yake kula da wannan bangaren kusan ma ina jin ni ne PRO na wannan kungiya da aka yi ta team image wanda suke kula da wannan abu to duk duniya ba inda kungiya ko wani mutum shi kadai yake iya yaƙa farasi in dai ba gwamnati ta shigo ciki ba ko masu yin American film in kaje da masu yin Indian film in kaje ko su sai gwamnati ta shigo ta taya su yakin farasi sannan suke iya yaka farasi a duniya so mu muna da wannan karancin abu a karancin da muke da shi shine gwamnati bata mai da hankali a kanmu ba ta taya mu wannan yakin na wannan kama masu yi mana satar fasahar shin kun kai koken ku ga gwamnatin ne hakan bai faru ba mun kai ya fi so 100 mun kai mun kara mun kai mun kara mun kai mun kara ina jin in ban ce miki zai zo na ɗaya ba ɗan fim mai shirya fina-finai shi zai zo na 2 a gurin biyan haraji a ƙasar nan ta yaya alhamdulillah abin da yasa na ce miki haka daga lokacin da ka ɗauki labarinka ka fara shirye-shiryen yinsa daga lokacin za ka fara biyan haraji za ka tafi kamar mu a Kano inda cibiyar shirya fina-finan Hausa ta duniya take gaba ɗaya a Kano take sai ka fara zuwa state gamma sai ka je ka biya haraji a Kano State Censor Board za ka je ka fara biyan dan kuɗi duk da wannan na farko bai taka karya karya ba ba zai wuce 1,000 ko 500 za ka je ka biya a baka permit sannan idan za ka fita idan ka fita ka je kai shooting film ɗin ka gama sai ka zo sun tace shi idan ka zo suka tace shi sai ka biya kuɗi mai yawan gaske za su tace ma sannan daga nan ka ɗauke shi ka kai shi
national census in ka kai musu nan su ma za su tace wannan fim din shi ma sai ka biya haraji na gaske sannan za a baka damar ka buga shi a CD ka sake shi. Sannan akwai ragowar hukumomi kamar su wannan ya take da suna mai kula da copyright copyright commission so su ba su dai matsa mana sosai ba mukan je mu yi ada amma yanzu zaki ga yawanci mutane duk sun watsar saboda ko da ka je kai copyright din ba sa bibiyar abin yanda ya kamata su ga yanzu na je na yi copyright ya kamata a ce aiki ne na hukuma cewa duk inda tun da na da takardar copyright na je na biya na yi duk inda ake taba mana fim dina idan na kai copyright kuka ko suka gani tunda suna da list din sun san fim din sun san komai su je su bi min haƙina su kama su kai kotu su lauyoyinsu su tsaya mini a bani haƙina amma ba a yi so saboda haka ma sai ya zamanto sun zamanto kamar kusan ba su da amfani a gurinmu. To Alhaji Yusuf Magarya kusan zanga idan har aka ce al'umma suna biyan haraji wa gwamnati kuma suna bin dokokin ita gwamnatin ina kamar suna da ikon da za su kai gwamnati kokenta duba da cewa kun kai koken ku na 1 na 2 na 3 ba a muku ba a matsayin ku na ku film makers za ku ci gaba da tafiya a haka ne ko kuma akwai gyaran da za ku yi akwai gyara da muka dauko amma gyaran kuma shi yake kira gyaran dokin rano to abin da yasa ka ji na ce maka haka shine in muka yi kungiya da za mu je mu kare haƙƙinmu muna hukunci ba ma hukunci hukuma ce take hukunci so na je na kamawa ne ya taba min kayana na kawo shi ba a yi mai hukunci ba na tsama kamowa ne na kawo shi ba a yi mai hukunci ba ka gaya min gobe ya za a yi na ƙara fita ɓata lokaci na an kamo ba sai dai in fita in bari ne Allah isa ba gaskiya ne ba kawai sai dai abin da Allah ya yi kawai to amma wato Magarya a yanayi da muke ciki yanzu yanayin da ita Kannywood din take ciki yanzu za mu iya cewa kamar ci gaba aka samu ko kishiyar haka ne ba mu fahimta ba ganin cewa a da asidi ake bugawa yanzu ko zamani ta zo da wani salo wanda za ka ga an fara ne da gidan silimo wanda har ila yau wasu na nuna fina-finansu a gidan silimo a yanzu wasu suna ganin cewa gidan silimun nan ci gaba ne wasu kuma suna ganin ci baya ne sakamakon ana nuna fim a gidan silimo wanda fim ne sai ya amsa sunansa kafin a kai ga a nuna shi a gidan silimo a matsayina na mai karamin karfi ba ni da halin da zan yi babban fim karamin fim da na saba ita nake yi kuma yanzu hanyar da aka fito ba zai yiwu ba so ba ka ganin ya za ka kwatanta abin ci gaba ne ko ci baya ne ta wani bangaren ci gaba ne akwai kuma kusan ma dai ci gaba ne magana ta gaskiya babu ma magana wani ba magana ci baya wato kawai wasu matsaloli ne muke fuskantar su waɗanda suka dakushe abin amma dalilin wannan matsalolin da suka dakushe ba zai sa ka ce ci baya bane kai tsaye abu na farko shine duk inda kika san ana fim a duniya a sinima suke mai da kuɗin su samu kuɗi ba a CD ba to amma mu ai ba mu da silimin da za mu yi haka mu mai da kuɗin shine magana ta da za ku dawo kanta na gwamnati ce ya kamata ta shigo ta taimaka mana ta yi buɗe ta je ta gina sinemu wanda ita kanta gwamnatin in ta gina waɗannan sinemu manya-manya da ƙanana-ƙanana a yi su a local governments a yi su a state a yi su a guri wanda kin san su audience na fina-finai kowane fim yana da irin audience wato mabiyansa to amma ban tare numfashin Alhaji Yusuf Magarya ba ina ganin kamar a baya fadar shugabancin kasa ta yi yunkurin ɗabbaka wannan sinemu da ainihin taswirar guri wanda za a dinga ɗaukar fina-finai kamar yadda suke da kishiyoyi a kasashen na musamman ina ganin kamar ai al'umma ne da kansu suka nuna rashin amincewa suka kai koken hakan ba zai yi ba gaskiya hakan ta faru a garin Kano a lokacin da ake kokarin a gina mai girma shugaban kasa ya ba da dama cewa a gina team village wato dandalin da ake shirya kasuwancin fim da shirya shi a wannan lokacin an samu rashin fahimta a gurin wasu daga cikin mutane
wato rashin fahimtar da aka samu shine akwai mutanen da ba su san menene film village ba, akwai kuma mutanen da suka san menene film village. To mutanen da ba su san menene film village ba, to su suka dinga fitowa suna wannan surutun suna kaza za a zo a kafa dandali ne ba na kaza na iskanci na kaza amma duk mutumin da ya san menene film village to bai fito yayi wannan maganar ba. Abin da yasa na ce miki waɗanda ba su sani ba ne da kuma waɗanda ba su da ilimin abun da waɗanda suka jahilci abun su ne suka fito suka dinga waɗannan maganganun. Duk da dai cewa akwai wasu manyan mutane masu ilimin waɗanda su ba zan ce haka ko in ce muku jahilci ne yasa suka yi haka ba, rashin fahimtar abin ne yasa suka kushe abin. Sun ɗauka film village wani guri ne da za a zo a gina wa 'yan fim su zo su taru a gurin su zauna su yi can su yi nan, gidaje ne za a ba haka ba ne. Kai karan kan kaɗan fim in an gina wannan gurin sai kana da abin da za ka yi za ka je gurin kai. Babu ba za ka je ba. Tunda guri ne wanda idan za ka yi fim na ɗan sanda akwai police station a ciki, akwai barikin sojoji, akwai duwatsu, akwai ƙauye, akwai birni, akwai ruwa, akwai ƙauye, akwai bukka, da abin da ka sani akwai sahara akwai shi a ciki. Kenan kamar ma da an samar da wannan kenan da ko a matsayin ku na producer fim da masu an rage muku wasu wahalhalun tafiya wani garin yin location da sauransu. Me kyau ma kuwa, ƙwarai ma kuwa. To wato Magarya, ita wannan sana'a ta fim a matsayinka na mai zuba kuɗi a ciki, ya za ka kwatanta baya da yanzu da masana'antar da durƙushi? Wannan amsar sai mun je mun dawo, Hajji Amdas. Ya kamata mu je mu ɗan yi kutse ba? A dai? Dakace mu kaɗan. A dakace mu ɗan kaɗan. Mu shirin na duniya nishaɗi. Ana tare maza. Muna tare mata, ana tare maza. Ana tare maza. Idan kauna ta ja akan mance gida. Ana tare mata. Rashin bin gaskiya a soke gargada. Mutunci madara ta sona kan fato. Ana tare maza. Kamar tonan ƙasa nake yin ambato. Ana tare maza. Dake zanyo kusa ki amsa na fito. Ana tare maza. Maza sasha ƙasa da kimban kariya. Halacci kariya wajen bakon gida. Ana tare maza. Mutunci zaniya a soke gargada. Ana tare maza. Gini kan gaskiya yake babban gida. Ana tare maza. Na amsa ka faɗan kalamai simbe. Ana tare maza. Idan kauna ta ja akan mance gida. Sirri so na ki jari dan baki sharri kairi shi ne a fari na fara tari sai ki kari so sa sururi ni ne a fari wasu za su tsere. Komai na nuna ka auna ka
To barkamu da dawowa masu kallon a cikin wannan dandali namu na duniyar nishadi a kuma wannan lokaci. Kada ne ku manta. Bakon namu ne yau shine Alhaji Yusuf Magarya mai Magarya Production. Producer jiya da yau a duniyar ta Kannywood. Kamar yadda kafin mu je hutun rabin lokaci na tambaya. Ina amsar tambaya ta. Amsar tambayar ki amsa ce mai sauki mai wuya. Abin da sai da ce haka mai sauki mai wuya. Amsa ce wadda take buƙatar bayanai kafin a fahimce ta. Da da yanzu akwai bambanci ci gaba. Akwai kuma bambancin samun riba. Da mun fi samun kuɗi. Mun fi samun riba. Amma yanzu an fi ci gaba amma kuma babu kuɗin. To me yasa za a ci gaba a abinda ta yaya zan ci gaba ina zuwa aji amdas ta yaya zan ci gaba da zuba jari na ko ka zuba kuɗi na abinda na san cewa ba kuɗi ba sa dawa ba zan samu abin da zai zama to shi yasa ce amsar mai wuya ce mai sauki sai ta fuska sai an bayanai sai dai ko aji amdas tsaya sai dai Magarya bai faɗa mana gaskiya bane ta yaya a matsayina na yar kasuwa zan ta abu ne babu riba ina ci gaba kuma ina da babu riba to alhamdulillah ba zai yi ba Magarya yawa akwai wani abu dai a ƙasa a da dole akwai wani abu a da dan fim haka yana iya ɗaukan HD hoto HD ba ya dauka sai dai mu gani a da dan fim yana iya ɗaukan sound wato murya mai karfin gaske wanda za a iya sa ta har a manyan gidajen su nemu amma a yanzu ba yana iya dauka to alhamdulillah ci gaba ne ko ci baya ci gaba ne alhamdulillah kasuwancin mu shine ya durkushe me ake kiransa da Hausa kamar technology technical work din ya canja a kayayyaki na kayayyaki amma kuma bangaren supplying ya yadda za distributin sai da za a raba kayayyakin shi ne kuma yanzu muke da matsala saboda samun canjin yanayi na me zan ce maka da ake kiransu da Hausa ne waɗannan kafafen social media ba su wato dai wasu platforms da suka fito waɗanda ake ɗora fina-finai wasu manhajoji ne da Hausa ne shi sa wasu manhajoji ke sa nake kokarin gaya muku su in yi bayanin da Hausa wasu manhajojin da ake iya kallon fina-finai wannan so matsalar da muka samu shine mutanenmu masu kallon mu suna da karancin ilimi na yanda za su sai kayanmu online suna da wannan karancin yanzu kuma duniya ta koma siyan kallon fina-finai online so mu kuma mutanenmu na da wannan karancin ilimin wannan shine abin da ya taba mu ba ma iya sai da kayan yanda ya kamata ga ci amma kuma a hakan Magarya yake ci gaba da gabatar da shirye-shiryen fina-finai abin da yasa muke gabatarwa a haka sana'ar ka ce ita ta iya ita ka iya kafin ka je ka koyi wata sana'ar yanzu ma tashin hankali ne har ka zo gurin da kake muna ta kokari muna awareness wato faɗakar da mutane muna ta wayar da su biyan da za su je su sai kayan mu akan wannan abu manhajojin to hajji kadi ina ganin duk yanzu ne gashi mun dauko ga kuma lokaci baya jira abin da ya kamata mu yi shine duka Alhaji Yusuf Magarya wani kira zai ga producer masu zuwa wanda suke da sha'awa da saka dukiyarsu a cikin wannan sana'a a yadda masana'antar take yanzu mana ya kamata ai ake cewa wai bismillah muna ji kiran da zan yi shine ai gama a ciki kuma muna sa kuɗin kuma muna yi ba wai ba a cin riba bane gaba daya idan da za ka siyar da abun 100,000 ka samu ribar 20,000 ko ka samu ribar 30,000 yanzu ba a samun haka yanzu ka dawo kana samun ribar naira 10,000 to sai a hankali ta haka yake ba su kallo gashi mun kwararo amma lokaci ya yi mana karanci da haka muke cewa za mu sake gayyatan producer Yusuf Magarya inda zai ci gaba da fayyace mana abubuwan da suka shige mana duhu. Khadija Hassan Sani a koda yaushe tare da ni Abdullahi Hamdaz na kowa ne muke babban bakonmu
da fatan Allah subhanahu wata'ala zai mai da kai gida lafiya. Mun gode da amsa gayyatar mu. Aka ce komai yayi farko yana da ƙarshe amma banda ikon mai duka. To Allah subhanahu wata'ala godiya gare shi da ya kasance mai jagora a wannan tafiya muka faro lafiya a yanzu muke shirin karewa. Da haka nake cewa ku ci gaba da bin mu sannan a hankali sannan kuma ku ci gaba da bibiyan shafukan sadarwa na Duniyar Nishadi. Muna nan a Instagram, muna nan a YouTube da dai sauransu. Ga masu shirin ɗaukar nauyin wannan shiri koko saka hajarsu a cikin wannan shiri ƙofofinmu a buɗe suke. Kada ku kasa a gwiwa domin an ce mai talla shi ke da riba. Sai Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin shiri na gaba na Duniyar Nishadi. Mun gode. Mu shirin Duniya Nishadi.